شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد أنواع masu kallon mu da sauraron mu a ko ina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya nisantar da mu daga wannan annoba wacce ta addabi duniya gabaki ɗaya, ya gafarta mana kurakurai. A wannan tafsiri na musamman a wannan shekara da ake ba tare da masu sauraro ba illa masu yi da masu ɗauka, muna yin addu'a kada Allah ya maimaita mana irin wannan. Insha Allah za mu dora daidai na kwana. Har yanzu muna cikin suratul Saba'in, kuma mun kai har aya ta 5, za mu tashi akan aya ta 6, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa aywa wayral ladina utul ilma. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. الله تبارك وتعالى يبام الأباري نوائد سكي إيماني دا أيوكا نقوري أمسا كيا دا أرزكي مجرمة وتو الجنة سوكما وائد سكي تقو قريدة ينقلي nasu wato ainihin ƙaryata ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala wadda ba za su iya ɗin ba. Allah ta'ala kuma ya masu su ma sakayya da azaba mai raɗaɗi. To sai Allah ta'ala ya kawo sabon bayani a wannan aya, ya ce wayaral ladhina utul ilma, su kuma wanda aka ba mu ilimi suna gani, suna da fahimta, suna da yaqini, suna da yadda. Allazi unzila ilayka min rabbikal haqq, cewa wadda Allah ta'ala ya saukar zuwa gare ka wadda shine alqur'ani mai girma, gaskiya ne. Kaga bambancin masu ilimi da jahilai, su sun yadda, sun amince, suna da yaqinin cewa abinda aka saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daga addinin musulunci ne da qur'ani mai girma, dokokin Allah yi ko bari babu kokonto a cikin su, gaskiya ne. Ha da wato ainihin tsayon alkiyama, domin idan ka tuna can baya jayayyar da aka yi ta yi shine su kafirai suna ganin ƙarya ake, to a ba su ke ƙarya, to sai Allah ta'ala ce masu ilimi daban suke. Shi yasa ba ka haɗa mai ilimi a koda yaushe da jahili. Allah ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illahu. Allah ta'ala ya ce shi da kansa mahaliccinmu gabaki ɗaya, wanda ya halicce mu, yana da cikakken shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Haka nan mala'iku halittu ne na Allah daga haske, su ma sun yi wannan shaida cikakke na cewa babu abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba, shi kadai yake. Sa'annan masu ilimi su ma sun yi shaida. To haka nan Allah ta'ala yanzu yake ba da shaidan cewa su masu ilimi sun yadda cewa abinda aka saukar nan da abin da ya kunsa gaba ɗaya gaskiya ne. Duk da wasu malamai suna cewa wannan ayan ana magana ne akan malamai na Yahudawa wa'anda aka saukar wa Taura, da zaran da jin sun ji wato alqur'ani ya sauka suka ce to wannan gaskiya ne saboda ilimin su. To duk da haka yana kunsan dukkan masu ilimi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu fahimta na gaskiya babu mai ilimi wanda zai sabani da cewa alqur'ani ba daga wajen Allah ta'ala yake ba. Laqad ja'a rusul rabbina bil haqqi, suna fadi a wasu ayoyin cewa lalle ubangijin mu Allah tabaraka wa ta'ala ya turo manzannin sa gabaki ɗaya da gaskiya, daga cikin su akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'thi wa hadha yawmul ba'th, lalle kun rayu a cikin wato ainihin kididdige na littafin Allah zuwa ranar gobe, ranar sakamako, kuma ga ranar sakamako ta zo muku. To duk wa'anda suka yi amince da cewa lalle alqur'ani gaskiya ne,
to sun yadda da cewa tsayuwar alkiyama ita ma gaskiya ne, kuma duk annabawa abinda suka zo da shi babu abinda za a kareta a ciki, kuma dukkanin su ba su da sabanin ranar alkiyama. Akwai abinda annabawa gabaki daya sun game akan sa babu sabani, cewa Allah ta'ala shi kadai ya cancanci abota masa, sa'annan lalle akwai ranar da za a tsaya gaban Allah ai wato hisabi. Babu wani sabani a tsakanin annabawa, kowane annabi ya gaya mutanen sa wannan. Abinda ake dan samun wato nau'i na daban-daban shine hukunce-hukuncen ayyuka, kamar azumin da muke din nan magabatanmu daga annabawa su ma sun yi, amma ba irin namu ba. Annabi Dawud shi ma ya yi shi nasa kwana ɗaya a yi azumi, kwana ɗaya a huta. Annabi Muhammad sallam shi wata ne ka cokan ɗinsa gabaki ɗaya ko 30 ko 29 kwanuka, sai kuma na fulfili. To saboda haka annabawa gabaki ɗaya masana ne, su ma suna da irin wannan fahimta, waɗanda suke da ilimi su ma sun bi sawun annabawa sun yadda. Huwal haqu gaskiya ne, wa yahdi kuma yana shirarwa ila siratul azizil alhamid, kuma wannan alqur'ani, wannan annabi, wannan addini ne na gaskiya wanda yake shirar da mu zuwa ga tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Allah ta'ala wanda shine al'azizu daga cikin sunayensa, wato mabuwayi, babu abin da ya gagara Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamid kuma shi Allah godadde ne shi, duk abin da ka sani na godiya, in kana so ka gode godiya na hakika, to shine Allah ta'ala abin godiya. Shi yasa aka soma ma wannan suran da godiya, shi Allah ta'ala da yabo da godiya da girmamawa duka nasa ne shi kadai. Domin abin da wani ma ya maka naka cewa ne na gode, to shi ma Allah ta'ala shi ya mashi, bai da abin da zai idan ba abin da Allah ta'ala ya ba. Dauka mutum ya dauki mota katotuwa ta sabuwa filiya baka, ko ya baka gida, ko ya baka riguna, ko ya baka kudi, to godiyan gabaki daya na Allah ne. Domin wanda ya baka da shi abin da ya baka daga baki daya na Allah ne. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala abin godiya ne, muna gode maka, muna yin addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Continuation of our tafsir from this mosque, Muslim Community Center, Mosque Usaidon 3, Abuja, Nigeria. Today being 24th, inshallah, tomorrow will be the last day we are going to round up this tafsir for this year by the grace of Allah. Suratul Saba, verse 6. In the last verse we read, Allah the Most High mentioned what he prepares of punishment against those who strive in order to cause failure to his verses. Those who disbelieve in the verses of Allah subhanahu wa ta'ala, he prepares for them painful punishment. In contrary, Allah says, وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ. In contrary to those people, he says, those who were endowed with knowledge, they see, they understand, and they accept that الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ, that which has been revealed unto you from your Lord, that is the Quran, هو الحق, is truth. So this category believe that Quran comes from Allah subhanahu wa ta'ala as a revelation. Nothing of the Quran is of doubt, is doubtful. Everything they believe in it, because they are endowed with a knowledge. That is why knowledge always serves as a light. It guides whoever possesses it. Therefore, he is also in position of guiding others. So without any form of hesitation, those who were endowed with knowledge, they accepted that Quran is from Allah subhanahu wa ta'ala as a divine revelation. That is why Allah the Most High elevates the position of those who are endowed with the knowledge, and he made them as a third category of people who bear witness that Allah the Most High is the only one worthy of being worshipped. Allah says, Shahid Allahu annahu la ilaha illahu. Allah the Most High bear witness that he is the only deity worthy of being worshipped. Number two, wal malaikatu, his angels also bear witness that Allah is the only one worthy of being worshipped. Then among human beings, Allah says, wa ulul ilmi,
and those who were endowed with knowledge, they also bear witness that Allah is the only one worthy of being worshipped. Because knowledge serves as light, it leads one to prosperity. That's why it has been easy for them to accept Allah as the only one being worthy of being worshipped. So also Quran as the book from Allah subhanahu wa ta'ala. وَيَهَدِي إِلَى سُرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. After believing that the Quran is true from Allah the Most High, it also guides. They believe that it guides إِلَى سُرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ to the way of Al-Aziz, the exalted in might. This is one of the attributes and the qualities of Allah subhanahu wa ta'ala, being Al-Aziz. Al-Hamid, also praiseworthy. Allah the Most High is the being who deserves praises from all his, every servant of his, either human beings or jinns, because of unlimited bounties and favors that he bestows on us. That's why you see, even from the beginning, the opening verse of this surah, Allah the Most High says that Alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. All praises belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, to whom belongs whatever is in the heavens and in the earth. So Allah the Most High is the one who deserves praise. Anybody, you may praise somebody while he does not deserve it, but Allah the Most High provides, he creates, he sustains, he gives health, everything. Therefore, he deserves praise from us. We thank him the Most High for all his favors. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. نعم الله يربى مدشرن سو دكما إيرن فهمتن سو كاغما سئلمي سن يدى سو كما كابري ديكي جاهليني sai suka ce wa qala alladhina kafaru wa'anda suka furta sai suka ce hal nadullukum shin ba ma shirye da ku ba ala rajulin zuwa ga wani mutum yunabbiukum wanda ke bada labari ko kuma zai baku labari idza muziktum cewa idan an kikkita ku an tsatsaga ku gobe kiyama kun koma kasa da turbaya kullu mazakin dukkan kikkitawa dukkan wato ainin karancinawa innakum lafi khalqin jadid yana cewa wai za a saki tada ku tadawa sabo fil za a maida ku da kuke shin ba ma nuna muku ba suna isti za'i ne da izgili ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar kace ne bari mu kai ku wajen wani mutum bari mu nuna muku wani mutum wanda yake cewa bayan kun mutu za a tada ku wato abin yana masu abin al'ajabi suna mamaki har suna izgili da shi shi yasa idan mutun ya kai daraja ta kafirci to babu shakka hankalin ma baya aiki to kai da aka halice ka baka ji mamakin zuwan ka ba da shekarun baya babu kai kuma ka tabbata babu makawa nan da shekaru gaba ba za a same ka ba to har kana mamakin a turo manzo yana baka labarin abinda kai ya kamata kai ya kine da shi har kana jayayya kana mamaki ai su ne ya kamata ai mamakin su ya kamata a debo jama'a ce ku zo ku dubi wanda bai da cewa za a tada shi ba Allah tabaraka wa ta'ala ya bayanin wannan wato shashi na imani a wurare daban-daban na alqur'ani cewa zai tada mu kuma yayi magana da hankali wanda idan mutum yana da hankalin zai gane cewa tabbas dukkanin mu kaman an tada mu ne ma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'a ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa ومنكم من يرد الى عذر الامور لكي لا يعلم بعد علم شيئا وترى الارض هامده فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبت من كل زوج بهيج ذلك بان الله هو الحق وانه يحيي الموتى وانه على كل شيء قدير وان الساعه اتيه لا ريب فيها وان الله يبعث من في القبور وان ايي
a cikin suratul hajji Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani dai bayan dai ga dan adam ya san irin matsayin sa na cewa bai da hujjan kare ta tsayawa na gobe kiyama bai da ita shi yasa a wannan aya sai Allah ya kira mutane bai kira masu imani ba duk dan adam mai hankali aka zauna da shi aka mar bayani dole hankalin sa ya dawo jikin sa sai dai yake ya ku mutane Allah ta'ala ce mu muka halice ku daga turbaya kakanmu kenan annabi adam alayhi salatu wasallam sa'annan daga baya Allah tabaraka wa ta'ala ya halice mu daga mani daga wato ainihin tsoka wannan tsokan ya koma daga gunan jini ya koma tsoka tsokan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi a cikin wato ainihin mahaifin mahaifiya wasu za su zama dan adam wasu kuma an Allah gara ma sai zaman to an yi barin su babu wanda zai ci wannan ƙarya ne ana bari ana haihuwa saboda haka in an zauna wani lokaci mai tsawo wasu wata shida wasu bakwai wasu takwas wasu fiye wasu har shekara suna kaiwa sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ce sai a haifi mutane su zo duniya shi yasa a ilimi na wannan zamanin ya tabbatar da wannan bayani alqur'ani yayi na irin yadda mutum zai dinga sassauyawa har ya kawo lokacin da Allah ta'ala zai kawo shi duniya a idan mutum ya zo duniya yana dan kankanin nan bai san komai ba haka zai soma girma wasu za su girma har su kai wato karfin su waɗansu kuma da mun tuntuni tun a barin ciki ma wasu na kanana za su tafi to wasu kuma za su ma girman su girma har su tsufa su koma ba su da hankali ba sa gane abu kuma wannan haka ne hakika duk wanda zai zaga ga duniya sai ya ga akwai wannan tsufar ta kai gaba bai iya ma wato ainihin gane shi waye wani lokaci har ta kawo ma kamar yadda yake yana yaro bai san komai ba sai an daga sai an tayar sai an kwantar duk Allah ya mana bayani saboda mu gane cewa hakika zai ta damu sai Allah ta'ala ya ajiye wannan gefe dan adam kenan ya yi mai bayanin yadda yake tiryan-tiryan har wadda zai dauki ransu wadda kuma za a bar su tsufa sai ya dawo kan wato ainihin kasa watara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzar wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bayy sai ya dawo ya buga mana misali da kasa wadda dan adam na ta kullun ya san da kasa in dai ba mahaukaci bane to ya san kasa dan akai yake samun kayayyaki na gona da yake ci Allah ta'ala ya ce za ga kasa wato tana nan a bushe ba ruwa kenan to daga baya in Allah ya saukar da ruwan sa na sama ya jika wannan kasar sai ga yabanya sun fito ciyayi sun fito kayan abinci duka da ake ci duk sun fito shinkafa ne a gero ne dawa ne masara ne kayan marmari ne duk za su fito su girma su dauki kwalliya da kawa a wannan kasar fa wanda yake da abu shi take anzalna alayha al-ma'a ihtazzar wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bayy to wannan haka misalin da dan adam za a yi mashi bayan an sa shi a kasa yadda yake ganin cewa ba shi Allah ta'ala zai zo ya tada shi da babu kaman ma babu babare Allah ta'ala zai tada shi kaho kawai za a busa sai ko wannan mai fito to wannan misalin da Allah ya buga ma dan adam sai ce wannan ke tabbatar maka Allah gaskiya ne sa'annan Allah zai tada matattu zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta zai tada duk wanda ya mutu ko ka yadda ko kin yadda ko baka yadda ko kai kafiri ne ko kai musulmi ne za a tada ka ai ba kai ake daukan shawara ai ba shawaran ka za a dauka ba ai da wanda ka zo duniya kai mai jayayya da ranar alkiyama ai ba kai ka zo da kanka ba ai kawo ka akai saboda za a maida ka kuma za a tada ka babu wanda kai isa ka kiya ciki baka isa ka zuwa ba lokacin da aka ce ka zo baka isa ka ce ba za ka koma ban aka ce koma ko baka isa ban an ce za a tada ka kace ba za ka tada ba zalika bi anna Allah huwal haqq wa annahu yuhyi al mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir kai ba ma wannan ba bisa Allah ta'ala mai iko ne bisa komai ba ma wannan ba duk abin da Allah ya ga daman yi da wanda ka sani da wanda baka sani ba da wanda ya fada ka ji da wanda ma bai fada ba duk abin da ya ga daman shi mai aka tawa ne wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha sa'annan ranar sakamako tana tafi babu kokonto babu shakka a cikinta
wa anna allaha yab'athu man fil qubur, Allah zai tada wa'anda suke cikin kabari. Abubuwa guda biyar Allah ta'ala ya ambata, babu wanda isa ya kawar da kowanne daga cikin su. Shi yasa musulmi ya gode ma Allah, gode ma Allah domin imanin ka na cewa Allah shi ya halicce ka, Allah shi ke rayar da kai, Allah shi zai kashe ka, Allah kuma zai tada ka, wannan ni'ima ce babba a cikin rayuwar ɗan adam. Amma wanda bai yarda da wannan ba yana rayuwa ne irin ta dabbobi, dabba ma ya fi shi, domin shi dabba da mun gobe kiyama babu aljanna babu wuta, kawai kowa zai rama shi kenan sai a ce ku wuce an gama. Amma shi wannan abin tausayi ne saboda akwai kalubale babba a gabansa. Shi yasa mu bambanta ayyukanmu da ayyukan wa'anda ba su yarda da ranar alkiyama ba, domin zai zama towa wuta a ce ka yarda za a tsaye da wannan rana, amma ka kasa yin aiki irin wa'anda suka yarda akwai wannan rana, ka dinga irin ayyukan wanda ba su yarda da wannan ranar ba. Idan sun yi barna kar ka yi barna, domin su ba su yarda ba. Idan sun yi sata kar ka yi sata, don su ba su yarda ba. Idan sun yi caca kar ka yi caca, domin su ba su yarda ba. In suka yi shirka kar ka yi, domin su ba su yarda ba. Me zai sa a ce kai ka yarda, sa'an nan duk abin da suka yi kai ma kana yi? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su waɗannan mutanen suna jin mamaki, har suna cewa ba a nuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su ya kamata a nuna su, su ne ba su da hankali. And those who disbelieved said unto themselves, or even to the believers in form of ridicule. They ridicule the believers, they ridicule the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the message he sent to them. The Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam mentioned that as we are alive, Allah the Most High will take our souls, and then thereafter we live for some times in our graves, then Allah the Most High will bring us to life, he will resurrect us. This was beyond the comprehension of the kuffar because of their disbelief and because of their dispute with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So this, instead of believing, it turned to be ridicule against the personality of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So they were saying, هَلْ نَدُلُّكُمْ عَلَى رَجُلٍ يُنَبِّئُكُمْ إِذَا مُزِّقْتُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ إِنَّكُمْ لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. Should we let you know about a man? Should we show you a man who used to say, who used to tell you that إِذَا مُزِّقْتُمْ, when you were disintegrated, meaning you died, you are buried in your grave, you are disintegrated, all your flesh, even your bones, have decomposed. Kulla mumazzaqin, completely, complete disintegration. Innakum lafi khalqin jadid, you were going to be raised for the second time. They were saying this in doubt and in form of ridicule to the Prophet sallallahu alayhi wasallam. Meaning, it's not going to be possible. What the man was saying is not true. Therefore, we disbelieve in what he was saying. So this is the statement of the kuffar. The believers wholeheartedly believe that Allah subhanahu wa ta'ala is able to resurrect those who died for accountability. But for those who disbelieve, it is beyond their reasoning, therefore is not true. Therefore, they were even taking the Prophet sallallahu alaihi wasallam in form of mockery, that should they point at someone who is claiming, because it is claimed before, as far as they are concerned, because it's not going to be possible for that. However, Allah subhanahu wa ta'ala confirmed in so many verses of the Quran, not even if one does not even believe in the Quran, common reasoning also, if one is sensible enough, can make him to believe that yes, Allah the Most High is able to bring someone who died to life, to resurrect him and also give him recompense according to his deed. One example are the verses Malam read from Surah Al-Hajj, where Allah the Most High says, O you mankind, both Muslims and non-Muslims, in kuntum fi raybin min al-ba'th, if you entertain doubt concerning the ability of Allah subhanahu wa ta'ala to resurrect you on the day of Qiyamah, then consider this example. فَإِنَّا خَلَقَنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ
we have created you from turab, from dust. You were not in existence at all. Then the being who can create you from turab, a non-living thing, and to make you alive, this alone is enough to convince you that he is able to resurrect you after you are dead. You were not in existence. He brought you into existence. Then he makes you to die. Then he will have even more experience, more expertise, even to bring you back to life. إِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ. Because Adam alayhi salam was created from turab. Then ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ. Then you, human being, the children of Adam, then from nutfa, from a drop of a semen. ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ. ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ. Then from blood. ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ. Then from flesh, a piece of flesh, مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ. And that flesh, sometimes it's created into human being, sometimes it's aborted. مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala does this in order to make you understand, to make you reason, to know that he who does this is able to resurrect. He who died and disintegrated for so many years is even easy for Allah subhanahu wa ta'ala. وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ. Another thing that will convince you, نُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ, we confirm, we affirm inside the womb, مَا نَشَاءُ, whatever we decide. Either one or twin or even maybe it will be aborted along the way. مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى, to a fixed term. You stay in your mother's womb for some month. Some 7, some 8, some 9, some even extend to even 1 year. وَنُكَرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ. Thereafter, نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا. We bring you into this world, طِفْلًا, as babies. ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ. Then you continue to grow to the time you reach the age of puberty. لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى. Among you are those whose lives are being taken before they grow into being adult. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْأُمُرِ. Among you are those whose lives are being extended. They become too old that they cannot even, لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ إِلْمِ شَيْءٍ. They become like just like children. They do not even know what they were doing. So this is Allah subhanahu wa ta'ala. For Allah's sake, simple reasoning, the being that is able to do this procedure one after the other, how can it be difficult for him to bring back an individual who died and disintegrated back to life? Then another example, another similitude for common sense. وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً. You see the earth barren, completely dry, no green pasture at all. فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ. Then when we send down rainfall on that earth, اِهْتَزَّتْ وَرَبَتْ. It shakes, it swells up, and then وَأَنبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. It brings forth, it emerges from it, مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, ever beautiful and interested grasses and flowers. Then thereafter, what happens? It was that earth that was barren, and now it brings forth green pasture. It was dead before. And by bringing green pasture, it means it is alive. Then, so it will also turn the same cycle. It will get dry, barren, and then when this rainfall comes, it will also come back to life. The same procedure, as simple as that. Allah subhanahu wa ta'ala, who does this, is ever able to bring you back to life, even though muziqtum, even though you were disintegrated. Kullam was complete disintegration. That does not matter as far as Allah subhanahu wa ta'ala is concerned. Allah the Most High is ever able to do it. It is even yasir. It is even very easy for Allah the Most High. إِنَّكُمْ لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. So if you are in doubt, this is the procedure. One example. Sleep also is another example. You sleep every day. When you sleep, where do you don't know where you are. Your life has been taken. If Allah wishes, he withholds the life.
If Allah wishes to bring it back to you, this is another death. As you are sleeping, you are dead. As you wake up also, Allah returns the soul into your body. Very, very simple for those who are endowed with knowledge and for those who are endowed with the iman. أَفْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَمْ بِهِ جِنَّةٌ بَلِ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ فِي الْعَذَابِ وَالضَّلَالِ الْبَعِيدِ نعم duk irin kikkecewa da muka yi duk irin dugurgujewa da aka yi duk irin zamantowa turbaya da mutun yayi to gobe kiyama Allah zai tada mu Allah tabaaraka wa ta'ala ya tada mu cikin masu samun sauki na hisabi Allah ta'ala ya ce wayannan kafirawan suka saki cewa aftara 'ala Allahi kadhiban an bihi jinna abu guda biyu annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da su za a tada su gobe kiyama za a yi hisabi sai suka zauna tsakanin su suna tattauna suka ce shin ya kirkira ƙarya ne danganta wannan ƙaryan ga Allah bi ma'ana ba su ma yadda cewa wannan sakon daga Allah ne ba kaga irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutun ya ga irin wannan fuska mai daraja mai daukaka wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya bashi jagorancin annabawa amma ka ce wai ya kirkiri ƙarya kafare ba su da mutunci Allah ya rabu da sharrin su wani abun bai fassaru sai dai kawai ka fassara saboda Qur'ani ne ai bayyuwa mutun ya dubi irin fuska na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zamanin da yake raye har ka iya cewa wai ya kirkiri ƙarya dan me a wannan dalili to haka kafare suke aftara 'ala Allahi kadhiba shin ƙarya kirkira bi ma'ana suna cewa ƙarya kirkira shine ma'ana ya kirkira ƙarya danganta ga Allah wa iyaz billahi an bihi jinna ɗayan biyu ko kuma dai mahaukaci ne jinna ana abinda suke nufi hauka tabuwa ko yana da tabuwa Allah yana da hakuri Allah tabaaraka wa ta'ala yana hakuri da mu suka ce ko dai kirkiran ƙarya yi ko kuma dai akwai tabuwa a tare da shi wa iyaz billahi to Allah ya musu radda yace a ƙarya kuke mutanen banza balil ladina la yu'minuna bil akhirati fil azabi ƙarya ne wannan ku ne maƙaryata ku ne kuke da tabuwa amma shi al'amarin ba haka bane shine wannan balil ladina la yu'minuna lalle wa'anda ba su da imani da ranan ƙarshe domin ka san jayayyen daman akan tsayuwar alkiyama ne to kuma duk wanda ya ƙaryata alkiyama to kafiri ne ba shi ba imani babu shi domin rukuni ne cikin rukunan imani duk wanda ya ƙaryata wannan to babu shakka ba da imani sai Allah ta'ala ya ƙaryata su yace su ne maƙaryata sa'annan su ne waɗanda ba su da imani da ranan ƙarshe to me sakamakon su me sakamakon su sakamakon su shine suna cikin azaba da su na farkon domin in ka dubi ayan ta game duk mai wannan aqidan ko yau ko jiya ko shekaran jiya ko ma gobe balil ladina la yu'minuna bil akhirah fil azabi duk wanda ba sai imani ranan karshe ba da lahira ba ci akwai tsayuwa ba to suna cikin azaba kai ka ce tun daga yanzu ma suna cikin azaba haka aya take nufi suna cikin azaba bi ma'ana kar kai kokonton alkiyama amma tsaya amma kai su cikin azaba suna cikin azaba waddalal suna cikin bata albaid wanda yake wannan batan yana da nisa domin akwai bata kurkusa wanda ta yi mutun ya dawo ko bata mutun yayi aka ce zai je wani anguwa sai ya je anguwa dake kusa da wannan anguwar a cikin Abuja ko a Kano ko a wani gari sai zanto anguwan da ya je kusa da inda ya bata ne anguwar take to kaga dawon sa ai ba wahala to amma mutun zai je wata anguwa sai fada wata kasa yana ne wata anguwa a Abuja sai gashi a China ai kaga wannan dawon sa ba magana to haka su kafirai suke saboda haka duk wanda kaga bai yadda alkiyama ba to bata sa ba karma ce ba domin gwamma ma ya yadda da ita sa'annan ya dinga sabon sa
wannan yana nan yana da sauki amma ka ƙaryata ta to wannan batun tayi nisa Allah ya tsare mu ya tsare mana imanin mu na'am aftara ala Allah kadiban an bihi jinna has he invented lies and attribute them to Allah subhanahu wa ta'ala that there will be qiyamah am bihi jinna or he is insane one of these two probabilities is either he invented lies he said Allah sent him to tell us that there's going to be day of judgment while he's not true he attributed lie against Allah subhanahu wa ta'ala this is one of the probabilities if what he said is true then bihi jinna he must be insane he must be mad no sense at all for someone who will be saying that we are going to be brought back to life after we got disintegrated very heavy indeed very heavy statement for one to say something of this nature against the personality of the prophet sallallahu alaihi wasallam is indeed heavy that is why a disbeliever is a type of person whom Allah subhanahu wa ta'ala will not take it kindly with him when he gets hold of him the prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam to whom even the ahli kuffar confirmed that they had never found him they had never found any of his statement to them to be lies but these ones are in doubt that he had either attributed false unto Allah the most high or he must be insane Allah the most high said no none of them balil ladina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wad dalalil ba'id raza those who do not believe in the day of qiyamah in the last day fil adhab they are inside Allah's punishment wad dalalil ba'id an extreme error if not someone who is in extreme error simple reason one can use it to confirm that yes it is true one will be resurrected after one's death simply but because their error is not even an error that is possible for them to come back or to use some reason to understand is so extreme that they cannot even understand so they are under Allah's punishment because of this accusation against the personality of the prophet sallallahu alaihi wasallam أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّ شَأْ نَخْسِفْ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ نُسْقِطْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ haka ne su wayannan mutane masu zayayya masu ganin cewa ba za a tsaye da su ba masu ganin cewa wai an kirkiri ƙarya masu wato ainihin maganganu wanda bai dace ba ga matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah yake ba su labarin su duba da kyau afalam yarau shin ba sa gani ne ila ma baina aidihim wa ma khalfahum minas samai wal ard ba sa ganin abin da ke gaba gare su da abin da yake a bayan su na daga samai saman nan da muke da shi muke kallo na daga sama da kuma ƙasa minas samai wal ard idan ka dubi gabanka ka daga kanka sama zaka ga sama tashin fudu ha iya ganin ka baka isa ka kure ganin sama ba da zaka sake juyawa bayan ka ka dubi sama ko hagunka ko damanka duk kuma inda kake a duniya haka zaga sama tana shimfide ba ta iyaka na gani shin wayannan ba su da hankali ne ko ba sa gani wanda ya shimfida wannan saman har kana tunanin cewa kai dan mitsitsin nan kai ba za a tada kai ba bayan Allah ya buga mana musayi da mu karan kanmu mutane yadda yayi mu sai kuma yake nuna mana cikin halittun da ma yayi
wani dan adam bai isa kareta sama ko kasa ba. Idan ka dubi kasa, haka nan kasa iya kallon ka iya ganin ka ne. In ka juye bayan ka kalli kasa, ka dubi daman ka kalli kasa, ka dubi hagun ka kalli, ko ina ka duba kasa da sama zaka samu kai ba wata tsaya ce ba. Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa'annan manya-manyan halittun shi kadai ba tare da an taimaka masa ba, kuma kana moran arzikin su, amma duk da haka ha kana da jayayya na cewa kai ba za a dawo da kai duniya ba, kai ba za a dawo da kai, ba za a maida ma ranka ba idan an dauki ranka. To shi yasa wa'annan misalan da Allah ta'ala ya buga ma dan adam mai hankali mai wayo, kai wanda ya dama da alkiyama idan yana duban wa'annan halittun, ya kamata imanin sa ya karu, ya kamata imanin mutum ya karu sama da kasa, suna da girman da ya kamata a ce dan adam ya rena kansa, ya kuma miƙa kansa ga Allah tabaraka wa ta'ala wajen biyayya, kuma ya nisanci dukkan sabo. Kaga Allah ta'ala yana son dan adam da rahama, sai yana bashi misalai daban-daban na sanin cewa shi mai iko ne, kuma mai iya tada shi ne, domin ya halicci abin da ya fi shi girma, bal ba haɗi. Sai Allah ta'ala ya ce, to bayan ya tabbatar da wannan halittun, ya kuma ce a duba, kuma koyo ka duba haka za ka gani, jiya ma haka abin yake, har Allah ya naɗe abin da ke ƙasa da sama, haka za ka ƙasa da sama da girmansu. Sai Allah ta'ala ya ce, inna sha, idan mun ga dama, in ji Allah, idan mun so, naqsib bihimul ard, sai mu shafe ƙasa da su. Wannan mai maganan da Allah ya ga dama sai ya shafe shi, ya shafe ƙasa da su, ya zamanto babu labarinsu. Ka nemi mutum ka rasa shi, ƙasa ta haɗe shi. Ai, an halaka waɗansu al'ummomin da ƙasa ta tsage kawai ta haɗe su, an gama. Amma Allah mai haƙuri ne, kuma yana son mai imani. Sai mutum ya tsaya akan ƙasan, sai maganganun da ya ga dama, kuma ƙasa ta bashi. Ai, da Allah ya ga dama, mutum yana cewa ba kiyama sai ƙasa ta haɗe shi. A Najeriya yanzu misali, idan mutum ya ce ba kiyama, ƙasa ta haɗe mutum, kana gani yana faɗi ta haɗe shi, ai shiru za ka yi. Corona ma ta zo ba a ganta ba, ta corona kowa da kowa, bare ka ga mutum yanzu nan yana magana, yanzu nan an rasa shi, tuni kowa zai shiga taitayinsa. Amma saboda a gane masu imani da maras imani, damar rayuwar jarabawa ce. Sai Allah ya bar mutum ya faɗi duk abin da ya ga dama, ana jiransa a madakata, domin dole sai ya zo. Allah ta'ala ce, in mun ga dama sai mu shafe su da bihimul ardi, kasa, aw nusqit alaihim kisafa minas sama, ko kuma mu saukar da wani bangaren sama, wani shashin sama, mu rikito da ita akan su. Idan bangaren sama ta fado, ka san corona ba a ganinta, ta addabi mutane. To in Allah ya saukar da bangaren sama, wani shashin sama ta sauko, ai markaɗe mutane za ta yi. Ai sai labari, ba ka jin an yi girgizan ƙasa a wani waje? Sai ka ji an ce mutum dubu, turawa ɗari dubu kaza sun tafi. Ba ka jin labarin ruwa ma kawai, in Allah ta'ala ta yi fushi ta fito, sai ta kwashe mutane da gidajen da waƙi ta tafi da su, ba ganin wannan ambaliya. To da Allah ta'ala ya ga daman saukar da wani bangare na sama ta rikito, babu wanda zai iya tare ta, sai dai kawai mutane su zamanto kabarinsu a wannan wajen. Amma Allah ta'ala ya rike ta, Allah ya hana ƙasa ta shafe mutane ta haɗe su, Allah ya hana sama bangarowa ta sauko ta danna mutane, Allah duk ya rike su. Ko ɗan adam ya yi dinga kallon su, yana ƙara imani, yana yarda da Allah tabaraka wa ta'ala, yana ƙara ibada. Allah ta'ala ya buga mana waɗannan misalan da abubuwa guda biyu, da ƙasa da sama, yadda suke da girma muna gani, yadda kuma in yana ya azabtar da mu da su. Yanzu idan Allah ta'ala ya ne ya kifar da duniya, kawai zai ce ƙasa ne ya kifar da ita, gaba ɗaya ƙasa shi kenan, an gama. Ko kuma ya saukar da sama ga baki ɗaya akan abin duniya, shi kenan an gama. To amma Allah ta'ala yana barin mu, sai yana buga mana waɗannan misalan, kuma hankalta mu ƙara imani. Allah ta'ala ya ce, inna fi zalika la'aya, lalle a cikin waɗannan bayanan
da Allah yake yi mana akwai aya akwai abun lura a wannan bayanan da muka ji na wannan ayan da ire-iren wannan ayan akwai wato abin lura ga masu imani inna fi zalika al-aya likulli abdin munib ga dukkan bawa wanda yake wato ainihin komawa ga Allah tabaraka wa ta'ala mai karkata zuwa gare shi mai kankan da kai mai tawali'u mai tunani mai amfani da hankalin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi lalle a cikin wannan bayanin akwai abin lura akwai abin kula akwai abin da ya kamata a ce ya kara mutum imani ya canja mutum ra'ayi musamman ra'ayin riƙau na cewa ba za a tada mu ba domin duk wannan bayanin duk da bayani ne ya game kowa da komai amma tsokaci ne akan kada mutum ya yadda ya ce babu lahira yana dan tsuru din nan kar ya yadda mafarkin cewa babu lahira lahira na nan kuma Allah ta'ala zai hukunta bayin sa Allah bai halice mu dan mu zo mu yi wasa ba Allah ta'ala ya halice mu ne domin mu zo duniya mu bauta mu Allah tabaraka wa ta'ala sa'annan idan mun koma ya mana sakayya domin amana ce wanda muka dauka duk mun dauki wannan amana saboda mu yi kokari mu tsare wannan amana saboda mu samu wato ainihin lahiran mu lafiya Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka ka sanya mu cika da kyau da imani of those who are in doubt and are disputing the ability of Allah the most high to resurrect those who died and got disintegrated total disintegration Allah says afalam yaraw ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-samai wal ard do they not see do they not look can't they see of what is behind them and ahead of them min as-samai of the heavens and the earth these are mighty creatures that are too inconspicuous for one to say that he did not see them. Everyone of us sees the sama, so also the earth. So these mighty creatures are not just there by coincidence. There must be a being who created them. So this being, I know that I am not the one, the kuffar knew that they are not the one, neither their fathers or whoever. Then it is Allah the Most High who created them. So the being that creates the heavens and the earth, is he not the only one worthy of being worshipped? Is it beyond his ability to resurrect a dead person or those who died and then bring them back to life? Simple and clear example. Since Allah the Most High created these complex creatures, complex indeed, because even to the scientist, you see, almost every time discoveries are being made, something that is not known. They will say that they discovered this world, they discovered another one, they discovered so complex creatures. So Allah the Most High, who is able to create this, and the earth that we walk on, we construct, we do everything on top of it, is he not able to resurrect those people who died and give them appropriate recompense? A simple reasoning for the kuffar to come down and understand that Allah the Most High can bring them back to life and also give them and punish them because of their disbelief. Allah says inna sha naqsib bihim al-ard. If we so wish, we cause the earth to swallow them, because there is nowhere you can run away. You are on top of the earth. If you run away, you go anywhere, you are still on top of the earth. Therefore, nowhere you are going to go in order to be saved. Therefore, Allah says, "Inna sha, if we wish, naqsib bihim al-ard, we make the earth to swallow them," because it had happened before them. Qarun was an extremely wealthy person. When he disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala and rejected Musa alayhi salatu wa salam, Allah the Most High said, فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ. We made the earth to swallow him, so also his mansion. So if Allah the Most High wishes, he can make the earth to swallow them. Because Allah is in total control
If he likes, he punish. If he likes, he allow person to do whatever he wants to do. In the end, when he dies, he's still going back to Allah the Most High, so that he will be held responsible of all his atrocities. أَوْ نُسْقِطْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ. No way out. If Allah wishes to punish somebody through swallowing of the earth, he has nowhere to go in order to get saved. If Allah the Most High wishes to send down punishment from the heavens, nowhere is he going to save himself. Therefore, he is always under Allah's control. So if Allah subhanahu wa ta'ala allow you to do whatever you are doing, and you are healthy, you are wealthy, you are whatever, that's what Allah the Most High wishes. If he wishes otherwise, Allah the Most High would have done it. أَوْ نُسْقِدْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ. Or we let fragment from the heavens fall on top of them. Then each part of the heaven now fall. Where are you going to run away? It is on top of the earth. And then it is on top of the earth that it falls. Where are you going to run away as human being? Nowhere. You cannot go anywhere to get saved. Therefore, you are under Allah's control at whatever given time. So it's better for one to believe in Allah subhanahu wa ta'ala and do righteous deeds so that Allah the Most High will be merciful and Him will forgive him and also show mercy on him. But for one to disbelieve, to reject the truth and thinking that Allah the Most High is not able to hold him responsible of his sin, he is wasting his time and then it's not true. He is telling himself lies. أَوْ نُسْقِدْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً. Allah says, certainly in this thing that you have been told, that human beings has nowhere to go in order to hide from the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. Certainly, the creation of the heavens and the earth, and also ability of Allah the Most High to make the earth to swallow he who is a sinner, or to allow a fragment from the heaven to fall and smash him. Inna fi dhalika la'aya. There is certainly sign, clear sign that can convince an individual who can use simple reasoning going to believe in Allah subhanahu wa ta'ala and submit everything to him as the only one in control of everything. لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ. However, it is not for everybody because some cannot use their reasoning. لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ. To every servant of Allah, munib, who turn in worship, who turn in belief to Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to increase us in iman and the righteous deed. May Allah the Most High forgive our shortcomings. Inshallah, as we have mentioned, tomorrow is going to be the last day for this tafsir. We are rounding up tomorrow, inshallah, until next year, by the grace of Allah. May Allah the Most High accept from us. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.